To alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan wata buɗaɗɗiyar wasiƙa ce ga Ahmed Bola Tinubu, zuwa Kashim Shettima da dukkanin wasu gwamnoni waɗanda suke a cikin Najeriya ko wasu waɗanda suke faɗa a ji a Najeriya. Ya kamata ku san irin halin da talaka yake ciki. Tsada abinci ta yi yawa. Kayan masarufi tsadarsu ya yi yawa. Talaka ya kai ga kasancewa wani yana kwantawa bai samu abin da zai sa bakinsa ba. Talaka ya rasa inda zai sa kansa, aikin yin bai samuwa. Tsadar rayuwa ta yi yawa. Ya kamata shugabanni waɗanda suke cikin wannan ƙasa tamu Najeriya ku tausaya ma talakan da yake Najeriya. Sabili da me in tsanani yayi tsanani, yunwa ta yunwa, to yakan iya kai ga kasancewa a samu bore ko a samu tashin hankali ko a samu wasu abubuwa wanda ba su da kyau a Najeriya. Ya kamata mai girma shugaban ƙasar Najeriya Ahmed Bola Tinubu kai diba zuwa wannan batun nawa. Kuma dukkanin wani wanda ya ga wannan bidiyon nawa, ina buƙatar da Allah ka yi min sharing. Saƙon ya je har ga waɗanda ake son su saurari saƙon. Ya kamata ku diba ku tausaya ma talaka, azumi ke tafi. Amma kullum ƙarin farashin abinci ƙara hauhawa yake a wannan ƙasar tamu. Kullum talaka tunanin da yake in ya samu wanda zai ci da safi, ina zai samu wanda zai ci da rana, ballantana wanda zai ci da daddare. Mutane suna cikin hali na hau'ula'i. Ku tausaya mu al'umma. Ku tausaya mu al'umma. Ku tausaya mu al'umma.